Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne harafin darasinmu na yau, kuma shi ne harafi na 7 cikin jerin haruffan Larabci. Sunan wannan harafi shi ne kha'un, ma'ana yanda ake furta wannan harafi shi ne ana fito da sauti ne kamar yadda mutum zai yi kaki, kamar yadda yanzu haka za ku ji kha'un, kha'un, ba a ce mishi ka'un, babu shi a cikin haruffanmu na Hausa, shi ya sa ma ya keɓanci Larabawa kaɗai. Sai ɓangare na gaba shi ne ɓangaren koyon rubutu. Kamar yadda muka sanar da ku cewa wannan gida an tanade shi ne na musamman domin a koya wa mutum yadda zai iya rubuta harafin wannan darasi. Kamar yadda yanzu haka kuke kallo muke bibiyan wannan harafin da fensil namu, haka kai ma muke so ka bibiyi wannan harafi da fensil naka har ka cike wannan gida. Alhamdulillah, burinmu ya cika, domin a yanzu haka muna da yaƙinin cewa za ka iya rubuta harafin wannan darasi da kanka. Sakamakon a gida na farko an umarce ka ne da ka bibiyi wannan harafi da fensil. A yanzu kuma ana so ne ka rubuta harafin wannan darasi da kanka ta yadda kake kallo a yanzu muke rubutawa. Haka muke so ka rubuta daga farkon wannan gida har ƙarshensa. Domin samun PDF na koyon rubutun wannan darasi da sauransu, ku yi clicking na first comment namu ko kuma ku yi scanning na QR namu. Nan take za ku tsinci kanku cikin WhatsApp group na wannan makarantar. Idan wannan bidiyon ya fa'idantar, ku danna like, share domin wasu masu amfana. Ma'assalam.